نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ أحضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. عليه صلاة الله ثم سلامه تحل لسان الدهر لا أتلجلج. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والسلام a wannan majalisi mai albarka daga nan zawiyar Maulana Sheikh Al-Bagani radiyallahu ta'ala anhu, wanda kuma yake zuwa muku daga ainihin kafar sadarwa ta Sheikh Al-Bagani TV ƙarƙashin jagorancin Maulana Said Khalifa Alhaji Ibrahim Duna Sheikh Al-Bagani, Allah ya ƙara masa lafiya. Muna darasi ne a cikin littafin Maulana Sheikhul Islam Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, wato diwani, kuma mai yin darasi shine Tijjani Husaini Al-Bagani. Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu cikin irin yabon da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa abyadu, ina ganin muka kwana ko bashirun, na'am, bashirun, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi mai bushara ne, nadhirun mai gargadi ne, muqsidun shi kuma mai adalci ne, wa huwa qasimun kuma shine mai rabo, saboda shi da kanshi yana cewa Allahul muqi wa ana al-qasim. Allah shine duk abin da kaga ka samu Allah ne baka, amma kuma yace ni ne mai rabawa. A gani jawadun, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam mai yawan kyauta ne, karimun mai karamci. A gani saboda kyautar shi ne ma shi a wani a cikin wannan littafi na diwani a wani baiti ko yake cewa tazakkartu judan akhjala talla wa bulu ko wa kullu jawadin inda taha dani. Yace na tuna wata irin kyauta ko kuma wata iriyar kyauta wanda ban taba ganin irin ta ba. Yace shi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda kyautar shi ma, wato kyautar ta shi har ta kunyata ruwan sama. Ka duba yadda ruwan sama yake zuba ko kaman ba zai kare ba. To shehu yace kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kunyatar da ruwan sama, wato duk yawan zubar ruwan sama shi da kanshi ruwan sama sai da ya ji kunya ya sare yake gashe shi ba komai yake bayarwa ba. Kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi wannan. Shine ya cika baitin da cewa wa kullu jawadin inda taha danin. Yace duk wani da kake ga ana ziga shi saboda kyauta, yace to in zaka kara shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam to ka kira shi marubuci. A gane ko Annabi karshen kyauta ne, akwai kyauta akwai karanci. Yace ba sidul kafi, shi hannunsa ma kullun a buɗe yake. A gani shi so yake ma kawai ya bayar, sabanin a gani kai kana so ka samu ne ka rike, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya samu Allah yake bayar. Yace shi sai ya rabu da abu ma yake hankalin shi yake kwanta. A gani mun'ima, sannan kuma shi mai samarwa mutane ni'ima ne. A gani yace muqaffan, sannan shine wanda ya biyo bayan annabawa, wato jerin da Allah ya yi wa annabawa tun daga farko Annabi Adam, wannan annabi ya zo ya wuce wannan, so Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya biyo su a ƙarshe, kuma shine ya fi su daraja da girma ko ba gaba. Aminun, sannan kuma shi amintaccen Allah ne. Abin da zai burge kama su mutanen Makka tun kafin ma annabi kawo musu musulunci ma su suka fara kiran shi ma al-amin, saboda gaskiyar shi da riƙon amanar shi ko ba haka ba, sai suka sa masa al-amin. sun ma bai so mu da'awa yana kiran mutane zuwa ga ainihin hanyar Allah ba. Daga baya ne da ya so mu kira kuma suka zama ainihin ababen gaba, suka ki ainihin gaskata shi. A gani wannan su kansu wasu yawa kansu adalci ba. Wawa fi rusuli mushaba, sannan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya zabe shi fi rusul a cikin manzannai. In ka tara manzannai kaf, ba wanda Allah yake ji da shi, wanda ya zabe shi ya fito fili ya bayyana shi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gani ya zabe shi a cikin annabawa, ya sa shi a cikin manzannai, daga manzannai ma ya zabo shi ya sa shi a cikin ulul azmi, a cikin ulul azmi ma kuma shine number 1. Akalla dai Annabi sallallahu alaihi wasallam shine zaka ce masa number 1 citizen na duniya ko na halittar Allah ma kai gaba daya. A gani sannan me habibu ilahi al'arshi,
shi masoyin ubangijin al'arshi ne bad'an tun daga farkon halitta ma da Allah ya halicce shi dama ai da kamar yadda muka faɗa satin da ya gabata da sahabin shi ya tambaye shi wa Allah ya fara halitta yace nuru nabiyika ya Jabir ko tun lokacin da ya halicci wannan haske tun a wannan lokacin ya zabe shi ba maktama kuma har ƙarshen halitta annabi sallallahu alaihi wasallam shine ainihin zababbe lambuwan yace wa abyadu shi annabi sallallahu alaihi wasallam wato wani haske ne mai ainihin matukar kyau Allah ya yi masa halitta mai kyau sannan kuma zaka iya cewa shine wato shi fari ne mai farar aniya a gane komai nashi mai kyau ne yusasqal ghamamu bi wajhihi albarkacin kyawun fuskan shi har mutane a wancan lokacin suna ainihin tawassuli da wannan fuska mai albarka mai daraja saboda Allah ya musu ruwan sama misali ko aka ga alaman fari lokacin ruwa yayi karanci to ana yin tawassuli da darajar fuskan shi ana roƙarwa bihi nara lailul jahli iz kana muslima sannan da albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam lailul jahli ainihin daren nan ko kuma duhun daren nan na jahiliya lokacin kafin zuwa musulunci shine ake ce masa al-asrul jahili ko kuma wannan jahilci kamar yadda malamai suka yi ta bayani musamman ma malaman adab suka ce ba wai irin jahilci da ka sani na wanda ya shahara ba jahilcin nasu na ainihin wauta wani lokaci kuma zafin rai da abin da bai kai ya kawo ma za ga suna faɗa a kai shine za ka ji suna cewa la yajhalanna ahadun alaina wa najhalu fawqa jahalil jahilina yace ba wanda zai mana wauta mu kuma zamu yi wauta sama da wautan mai wauta a gani irin wannan amma ga ai suna da ainihin kaifin basira suna da kuma ilimi akwai wasu ilimin da ma in ba larabawa ma ba su da shi akwai me yake su alƙayafa ko da su wasu abubuwa na'am irin wa'annan ilimin zai zo sawun kafanka zai duba zai gani ka taka ka wuce zai ce wannan kabila kaza ne ko kuma wannan dangin kaza ne haka sai akwai wani ina jin ko sahabi ne da ya haifi bakin mace shi ta haifi baki ana ta kwakwanto ma kamar ba ɗan shi ba wani balarabe irin wannan na ƙauye ya zo wucewa suna kwance sun rufu haka kamar lokacin ɗari ne kafafuwansu suna waje sai ya ce wannan kafan jini ɗaya ne ya same su ɗaya wannan kafan ɗayan daga ɗayan ta fito wannan balaraban ƙauyen ya faɗa shikenan mutane suka kawai wuce zai yi faɗi san su bai shikenan sai ya wanke su a gani to irin suna da irin wannan ilimi sannan to shine yace to annabi sallallahu alaihi wasallam albarkacin shi wannan duhun ainihin na wannan zamani na jahiliya wato zalunci ne tsantsa da duhun kafirci da son zuciya da ya cika musu ainihin ya cika a wannan zamani albarkan annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai hasken shi ya haskaka wannan lokaci aka fita daga wannan duhu na kafirci da zalunci ya kawo imani ya kawo ainihin adalci ya kawo gaskiya da riƙon amana da sauran abubuwa da kyawawa a gane alhali da kuma iskana muslima wannan duhu na ainihin jahiliyan ya zama duhu ne baki kirin amma da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya haska wannan duhu da hasken shi sai aka samu haske yace quluba jami'il khalqi yace shi annabi sallallahu alaihi wasallam zuwan shi ahaya quluba jami'il khalqi ya raya zukatan gaba daya halitta a gani lokacin zukata ana cikin shi ma kaman duhun kafirci ba alheri a tattare da sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ya haska zukata da ainihin hasken imani ya haska zukata da hasken ma'arifa ya gani haka nan kuma wa alsunahum harsunan su ma ahaya ya raya su da hasken ainihin zikiri da ainihin ayyuwa annabi salati da tasbihi da sauran abubuwa sai me fa zakka wa allama sai zama da zuciyan da ainihin harsunan sai zama annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsarkake su wa allama kuma ya ilmantar da su ilimin addini ya ilmantar da su ilimin shari'a ya ilmantar da su ma ilimi na hakika shehu yace wa wallahi ina mai rantsuwa da Allah kun ga shehu baya rantsuwa da wasa ko shi da kanshi ma ya faɗa yace la'amri wa ma amri alayya bi hayyin ya wani baiti yake cewa nayi rantsuwa da mahalittin raina yace kuma kun san ni ba na rantsuwa dan wasa ko yace to anan sai muna rantsuwa yace wa wallahi yace na rantsi da Allah la tulfi li ahmad saniyan
ba za ka taɓa samun na biyu ba ga wannan annabi mai suna annabi Ahmadu. Yace samun na biyun ta ɓangaren yadda Allah ya masa halitta kyakkyawa ko kuma ta ɓangaren kyawawan ɗabi'u da Allah ya masa, to ba za ka taɓa samun na biyun shi ba. A ce ga wannan shine na biyu a kara shi da annabi, yace babu wannan. Yace kai bari in ƙara muku bayani ma, yace fa Ahmadu shi fa wannan babban annabi da ake ce masa Ahmadu fardun jauhar, wato wani diamond ne ko kuma wani lu'lu'u ne marashin tanka, lu'lu'u ne wanda ba shi da kama kuma ba a samun irin shi. Lan yuqassama, bayan ba shi da kama, ba za a samu irin shi ba ma, kuma ba za a iya raba shi ba ma biyu, a gane, balle a ce an samu mai kama da shi ko kuma a ce an samu daidai da shi, a gane. Annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, alaihi salatullahi thumma salamu, salatullahi tsiran Allah thumma salamu, sannan amincin Allah sabata alaihi a gare shi manzo Allah. Mal ali shehu yace wannan salati kuma ya Allah da na roki kai wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ka hada da alayensa wasahabi da sahabbansa alkirami masu girman daraja, zawin nama, wanda su wayannan sahabbai a kowane lokaci wannan daraja nasu da ainihin girman su a wajen Allah karuwa yake. Saboda me? Saboda sun zauna da annabi sallallahu alaihi wasallam, sun masa hidima, a gane, sun ɗaukaka addinin Allah. Don haka kullum darajar su yana karuwa a wajen Allah. Duk lokacin da ka yi karatu na ilimi ko kai wani abu na abin da ya shafi addini, kaga su ne almajiran annabi sallallahu alaihi wasallam ko sannan su bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam su ne suka zo suka ainihin watsa ilimin da annabi ya koya musu ko kowa ya samu. To dama kuma yi an ce in ka koyar da abu ga wani ya je koya wani, shi za a bashi lada, sannan a ladan da ya samu za a banda ladan shi ma kai ma da ka koya mishi za a baka lada, sannan shi ma malamin ka a bashi lada. Haka abun har zai je kan annabi sallallahu alaihi wasallam, kan sahabbai da kan, kaga kenan kullum suna sake samun daraja a wajen Allah, ko ba ka ba. Shehu yace fa in tasaluni an habibi, yace da za ku tambaye ni ku ce waye ne masoyinka ya shehu, wa sayyidi, ku tambaye ni kuma waye mai gidana ne, yace to fa taha habibullahi, wannan annabi mai suna taha, wato ya tahiru ya hadi, habibullahi, sannan kuma masoyin Allah shine masoyina. Yace mul ghairu, ba wani ba, wama, yace ba wani, amma ba wani, wama kuma ni wani ma ban san shi ba ma. Gani shi annabi sallallahu alaihi wasallam shine masoyina shi kadai, shine kuma a cikin wannan zuciya tawa, yace ba ni da wani. Fa waqti, dan haka yace dukkan lokuta na, wa sa'ati, da kuma ainihin awanni na, da lokutan da nake da su a nan duniya, da awannin da nake da su, da mintuna da sakanni ma duka yace sarabtu li zikri, duk na sarrafa su ne cikin ainihin ambaton annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ni ba inda wani lokaci nawa wanda zan yi wani abu daban wanda bai shafi annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ai shine yake cewa ma fa waqtul madahu fi ghairi insha'i madhihi, yace ni lokaci ma da yazo ya shude ba tare da na ambaci annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko ni karshen baitin zakin yawa wata tazkaruhu lam ahjuhu dahara mudrika, yace duk lokacin da yazo ya shude ni ban ambaci annabi ba a wannan lokacin, ko da minti ɗaya ne ko sakan, yace to ni bana kiran wannan lokaci wani lokaci mai daraja, kawai wannan kaman ya zama lokaci ne da ya wofinta. Shi yasa shi a dukkan lokutansa yana cikin ambaton annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka ya kamata kai ma a matsayinka muridi na ainihin ɗariƙa, kullum lokacin ka ya zama ya tafi a cikin ambaton annabi sallallahu alaihi wasallam, kai masa salati. Kasan dan adam ajizi, in kai salati ko ka dan ji gajiya, sai ka canza koma ko tasbihi ko yabon annabi, kana rera kasida. Kaga in kana rera musamman diwanin nan zaka ji yana saka nishadi, a gane. To ka rike wannan. Kuma wayannan abubuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada labari cewa ita aljannan nan fa an gina maka ne gida ne kawai, kai ne zaka yi kuma kawata gidan naka, a gani. Ko yanzu ka gina gida, kai ne zaka siya abubuwan kayan daki ko wanda zaka kawata gidan. To annabi sallallahu alaihi wasallam yace Allah ya gina ma aljannan nan bisa ma komai ba, kai ne zaka ainihin siya abubuwan da zaka ainihin kawata cikin gidanka na aljanna,
sahabbai suka ce da me za ka kawo ce su tasbihin da kake yi su salati da kake yi su zikiri shine za a siya ma dukkan abin da ake ajiyewa na kaman kayan gida na ado na adon gida a gane ko to dan haka kaga ashe mu wannan hanyar da aka samu bai kamata mu yi wasa ba a matsayin ka na muridin tijaniya bai kamata ka zama kullun kana majalisa kana surutu kana ana ihu da kai ihun ma zai ga wani ball ya gani wanda kake ihun da shi ma kuma bai san ka ba bai san da kai ba ma a duniya irin ka dai sanin ma wata ya tsane su ma dan yawanci kaga kafiran nan sun tsani addinin musulunci a gane ko to kai kuma kaje kana ta ihu akan shi to wannan baya daga cikin abubuwa da ya kamata a ganka a ainihin irin wannan fa za habibu na'am yace to shi yasa ka gani na sarrafa nayi tasrifin lokuta na cikin ambaton annabi sallallahu alaihi wasallam to me kaman an tambaye shi ne to ambaton da kake kaman su me shehu saboda mu ma mu yace salatan zan yi ta yi masa salati yi ta yi masa salati wani lokaci kuma wa madahan sai in juya kuma ka gani sai in kama yabo in yi salati in zo in yi diwani da sauransu ne ka gane yace to bari ka ji kuma yace minhu yace to daga wannan wato sirrin yin salati da su ya gona annabi sallallahu alaihi wasallam dinnan yace minhu to daga shine fa qad sirtu jailama ko ga na zama yadda na zaman nan jailaman shine kaman cikakken farin wata yace ka gani shehu ya zama kaman farin wata mai haske ko kuma farin wata shakallo ake cewa ko a gani shehu ya cika duniya yace to sirrin bar ku ji daga wannan salati da kuma yabo din da nake yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam to daga su ne fa duk na zama abin da na zama shehu yace fa man rama darki yace to ni dai gashi na gaya muku abin da na rike nake na salati kai ma kai kokari ka kama to amma ba ku yace bari ku ji yace karfa ka dauka an kaso ma din zaka kama ni yace a ina ai sama tayi wa yaro nisa yace fa man rama darki yace duk wanda yace kuma zai kamo ni a cikin wayannan abubuwan da na tallata muku nace ku ringa yi fi shiyaqi nabiyina wajen shauki da bege da yabon annabi sallallahu alaihi wasallam faqad rama amran yace to lalle ya hada kanshi da aiki saboda me ya nemi wani al'amari ne mustahalan wanda ba mai yiwuwa ba yace kai muharraman abun ma ya haramta a gare shi ba zai samu ba yace kamar rama maskal bazri yace kuma saboda ka ƙara gane abun ma kamar mutumin da yace zai damki farin wata bi asbu'in da yatsunsa kaga shi yana nan ƙasa doron ƙasa anan a gani wata yana can a sama yace to wanda yace zai ainihin kamo ni cikin irin wannan aiki yace to kaman wanda yace zai damke wata ne wa man rama audal amsi ko kuma wanda yace yana so jiya asabar ko yau kuma ladi ba to yana so yau lahadin nan ta zama asabar ya hada kanshi da babban aiki ko ba zai iya ba to shi yana buga maka misali cewa duk wanda yace zai kama ni cikin irin a wannan fage yace to kaman wannan ne yace yana so je ta dawo yau wayewa ma ko kuma wata ya zo karshe 29 ko 30 sai ce to yau 30 ga watan nan ni so nake zama 1 ga watan Muharram kaga shi wannan ba zai yi ba ko na'am kamar rama darkal wasfi yace kuma haka nan dai wanda yake so ya riske ni ko ya kamo ni cikin irin wannan fage na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da soyayyarsa kaman wanda yake so ne yana ainihin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana cewa shi so yake sai ya kure matsayin annabi a irin yabon nan da yake yi a gani ko kuma siffa ta annabi wajen girma da daraja yana so irin a yabon da yake wa annabi ya kure wannan wane mutum ai shi annabi wani abin da larabawa suke cewa ko baharun la sahilal shi wani teku ne wanda ba shi da gaba za ka zo teku ba kai su ba wanda su kansu tura suna ta binciken su gano ta ina teku ya fara ta ina ya kare sun gama binciken su ma sun haƙura ba su san ina ta ina ya fara ba kuma ina ne ƙarshen shi na gani yace to shi teku ne wanda ba shi da ainihin ƙarshe to yace sannan kadaksaru yace amma dai sun yi kokarin su yace mutane sun yi ta kokari kuma sun yi da yawa din wajen yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi da yawa yace amma duk da haka walakinnahum sai dai cewa su qad ghadaru mutaraddama sun yi ma kaman ba su yi ba saboda sun bar abubuwa da yawa na fada a gani shi wani mawaki na jahiliya daga cikin manyan mawakan yake cewa hal ghadara shu'ara'u min mutaraddami yace lokacin shi da yi zo sai mawaka to an riga an yi waka da yawa larabawa sun sa saboda suna da basira da fasaha suna yawan yin wa ya ga waƙoƙi da yawa ga sanan sai yake cewa kai anya ni an bar min wani bangare ma ko wanda zan taba na waƙan nan yana ga kaman ba a bari ba sai shehu yace to
su kuma mawaƙan annabi sun bar fage da yawa wanda ba su taɓa ba, ko yaushe ka zo akwai inda za ka yi kai ma in dai annabi ne ba za a kure ba, a gane ko gargadaru taraddiman sun bar abin da za a faɗa abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda lokaci za mu tsaya a nan, kuma dai kar a sha'afa masu sauraro, wannan ainihin darasi yana zuwa muku daga wannan kafa ta Sheikh Abagwani TV ƙarƙashin kulawar Khalifa Maulana Said Alhaji Ibrahim ibn Sheikh Abagwani. Allah ya ƙara masa lafiya, shi kuma shi Allah ya ƙara masa rahama da kusanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya sassakawa wanda suke taimakawa. Akwai babban darakta wanda shine Suleiman Abubakar, sai kuma daraktan shirye-shirye wanda aka fi sani da Alai Gana, sai kuma babban sakatare Husaini Ibrahim Abagwani wanda shi ma aka fi sani sa da kawo. Allah ya saka musu da alheri. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.